السلام عليكم ورحمة الله. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله الذي يعلم سر كل نفس ونجواها. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه. أشكره على نعمه التي لا تنتهي دوما وأبدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بين لنا طريق الرشاد، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطاهرين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake shine masanin bayyane kuma masanin ɓoye, wanda Allah ta'ala shi ne ke shiryar da wanda ya ga dama kuma shi ke ɓatar da wanda ya ga dama. Muna roƙo ga Allah ta'ala ya sanya mu daga cikin shiryayyi waɗanda yake shiryar da su a kowane lokaci, kuma mun shaida da cewa ba abin bauta ma da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya a cikin sama shi ko a ƙasa. Allah tabaraka wa ta'ala shi ne madawwami, shi ne mai dawwama har abada, kuma mun shaida cewa lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzo ne nashi kuma bawa ne nashi, ya bayyana ma mutane hanya ta shari'a. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da alayen gidan shi tsarkaka da sahaban shi masu daraja da ma duk waɗanda suka bi su da irin waɗannan ayyuka na kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala mataƙar jin tsoron shi, mu yi gaugawa kuma zuwa ga gafara da jin kai na Ubangiji, da neman yardar shi da neman falala tashi. Mu sani kuma cewa ya ku bayan Allah, haƙiƙan mun wucike 10 na farkon wannan wata mai tarin albarka, wata wanda yake mai alherai masu yawa, waɗanda kowane lokaci muna tunasar da junanmu akan albarkar da ke cikin wannan wata. To muna roƙo ga Allah tabaraka wa ta'ala ya sadar da mu da dukkanin alheran wannan wata. Ya ku bayan Allah masu daraja, mu sani waɗannan kwanakai ne waɗanda suka wuce mu masu cike da alheri, sannan kuma a nan gaba kuma akwai wasu kwanakai da suka hisu yawa, waɗanda suke kwanakai su ma waɗanda suke ƙumshe da alheri masu yawa. To menene muka gabatar da shi kwanakan nan guda 10 da suka shuɗe, har ga su wasu 10 kashi na biyu suna tunkarar muhamman hara guda a yau? Menene muke shirin aikatawa na alheri, kuma me muke shirin bari wanda yake na sharri a cikin waɗannan kwanakai masu albarka? Don haka ya ku bayan Allah, mu zabura mu dage ga aikata duk ayyuka na alkhairi waɗanda suke nema mu yarda Allah mai rahama, sannan kuma mu yi ƙoƙarin samun alherai na Allah na daga cikinsu ƙoƙarinmu da zami akan samun aljanna Allah madaukakiya. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa a cikin alƙur'ani shi mai girma, ku yi gaugawa zuwa ga samun gawara ta Ubangijinku, kuma ku sani aljannan nan Allah ta'ala ya halicce ta ne, tana da girman matsayin sama da ƙasa. Allah ta'ala kuma ya tanade ta ne ga masu taƙawa, ga masu jin tsoron shi. Kuma wani wuri ma Allah ta'ala ya ce, waɗannan masu waɗannan masu tsere masu yawan aikata aikin alheri suna rigengento,
to su ne mutane waɗanda suke makusanta wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To mu yi ƙoƙarin samun kawunan mu ya ku bayan Allah daga cikin waɗannan mutane waɗanda suke kusanta Ubangiji subhanahu wa ta'ala ta hanyar aikata ayyukansu na alkhairi da ainihin tsere a cikinsu. Kuma mu sani ya ku bayan Allah, waɗannan kwanakai guda 10 na tsakiyar wannan wata mai albarka ana samun gafara ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala a ciki, ana kankare ma bayan Allah zunubansu kamar yadda hadisin Salman Allah ta'ala ya ƙara mashi yarda yake cewa, annabinmu mai tsira da amincin Allah ya ce, shi farkon wannan wata na Ramadana rahama ce ta Ubangiji. To muna roƙo da Allah ta'ala ya sa mun sadu da rahamomin shi a cikin wancan a cikin waɗancan kwanakai. Sannan waɗannan kwanakai da muke a cikinsu, kwanakin nan guda 10 na tsakiya su kuma kwanakai ne na gafarta zunubai. To mu daddage ya ku bayan Allah, mu samu ayyuka na alkhairi da za mu ci gaba da aikatawa waɗanda za su gadan mamu da gafara ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sannan a ƙarshen shi kwanakai guda 10 na ƙarshe su kuma kwanakai ne waɗanda ake ‘yanta mutane daga shiga wutar jahannama. Mutum ya cancanci shiga wutar jahannama to ta dalilin aikata ayyuka na alkhairi da ya nace yana yi, sai Allah ta'ala ya haramta ma wutar jahannama cin naman shi. Allah ta'ala ya kadarta mu daga ciki. Ya ku bayan Allah mu sani, annabinmu alaihi salatu wassalam da shi da sahaban shi masu daraja ba su zamanto ragwayen mutane ba dalilin azumta wannan wata mai albarka, wannan wata na Ramadan. Wannan azumi bai kasance ba yana ainihin ba su wahala, yana shagaltar da su akan aikata duk wasu ayyuka na alkhairi, su laƙe da cewa a wannan azumi kwanakai ne masu wahala, kwanakai ne da ba a samun damammaki, kwanakai ne da ba a samun sararin aikata kaza da kaza. A'a, sahabban annabi alaihi salatu wasalamu da shi annabi karan kanshi sun kasance suna ƙoƙari, suna jihadi kala-kala a cikin waɗannan kwanakai masu daraja. An samu an ruwaito daga annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana mushahadar ran shi, yana ƙoƙari da kanshi, sannan yana ƙoƙari da dukiyar shi, haka yana ƙoƙari a cikin ɗaga kalma ta Allah subhanahu wa ta'ala. Na daga cikin abin da ya ƙara tabbatar mamu da haka, wato yaƙi na Badr da muke tashin labarin shi, annabi alaihi salatu wassalam ya kutsa shi tsakanin shi da ainihin al'umma shi na daga cikin ansarai da muhajirai waɗanda suke su ‘yan kaɗan suka tunkari jama'a mai yawa. To wannan gagarumin yaƙi ya kasance ne a cikin wata na Ramadana. Haka zalika buɗin Makka da aka yi da annabi alaihi salatu wassalam ya tunkaro garin Makka da tawaga ta yaƙi, ya shiga a cikin garin Makka, ya rugurguzar da gumaka, aka tsarkakar da ɗaki na Ka'aba. Wannan gagarumin aiki shi ma ya kasance ne a cikin watan Ramadana. To kaga kenan wannan wata na Ramadana ya ku bayin Allah, wata ne wanda yake kumshe da alherai masu yawa, waɗanda yake da ɗumbin tarihi a cikin tarihinmu na addinin musulunci. Ba wai dan kana azumi ba kai ta biya ga innuwa, duk wani aiki na alkhairi, hatta da sallah ta jami'i sai ya zamanto kana jin wahala, hatta da aikin da za ka samu alheri sai ya zamanto kana ta lankwashewa ba ka aikata ire-iren waɗannan ayyuka. Wato ya kamata a ce muna mai da hankali wajen bautata ma Allah subhanahu wa ta'ala, wajen ainihin tsarkake bauta a gare shi da mai da kuzarinmu, duk da yake muna ɗauke da azumi muna wahala, to ya zamanto mun mai da waɗannan ayyuka namu na yau da gobe, musamman aikin da za a samun alherin duniya da lahira, kada ya zamanto mun yi takasuli, ma'ana mun kawo ragwanci a cikin irin waɗannan kwanakai, a cikin irin wannan wata, a cikin irin waɗannan lokata. Don haka muna roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala ya maido mamu nasarorinmu da muke ta samu a cikin ire-iren waɗannan watanni, kamar yadda musulman farko suka samu nasarori a cikin wannan addini namu na musulunci. Wannan abin da muka ambata huɗuba ta farko kenan. Huɗuban mu ta biya ku bayan Allah, mun shawo hankalin junanmu ne zuwa ga wato musancewa fa waɗannan kwanakai waɗanda suke masu alheri na Ramadana ɗinnan, kwanakai ɗinnan na tsakiya, to kwanakai ne wanda ya kamata mu yi ƙoƙarin dagewa ga samun gafara ta Allah, mu yi duk ayyukan da zami na alheri
wanda za su gadan mamu da rahamaniya da ainihin gafara ta ubangiji subhanahu wata'ala. Domin duk wanda waɗannan kwanakan suka shuɗe, musamman kwanakan nan na Ramadana suka shuɗe bai yi abin da Allah tabaraka wa ta'ala zai gafarta mashi ba, to wannan mutum ne ya yi hasara, wannan mutum ne ya tabe, saboda wata dama ce ya yi wasa da ita, wani sarari ne, wani lokaci ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya ara maka, to wajibinka ne ka zamanto ka daddage ka yi aikin alheri da yawa a cikin shi, wanda Allah ta'ala zai kallata ya ji kanka ya gafarta maka ta dalilin aikata wannan ayyuka. Da yawa daga cikin bayan Allah sun kasance suna ɓata lokatan su ne wajen barci a cikin yini, wani lokaci a dare suna cika dare ne da hirarrakin su ko da aikata wasu al'amurra waɗanda suka na alfasha na haramun. To su sani irin waɗannan mutanen wato shedan ne yake jawo su zuwa ga hallaka, sha'awar ran su ce take jawo su zuwa ga hallaka, har su zamanto daga cikin mutanen da Allah ta'ala zai haramta ma gafara shi a cikin waɗannan kwanakai waɗanda yake gafarta ma bayi. Mu sani cewa duk wanda yake ɓata lokatan shi bai san tsadar su ba, bai san muhimmancin su ba, to wannan mutume fa yana bisa hatsari sosai, musamman a cikin waɗannan kwanakai da ya kamata mu aikata ayyuka na alkhairi daban-daban. Na daga cikin su karatun alkur'ani, na daga cikin su sadar da zumunta, na daga cikin su taimaka ma gajiyayye, na daga cikin su wato mutum ya kame kanshi daga aikata duk wani aiki wanda yake marashin kyawu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa duk wanda wannan wata na Ramadana ya tarar da shi, kenan ya tarar da rayuwar shi bai yi aikin da za a gafarta mashi zanuban shi ba baki daya, to Allah ta'ala ya nisanta shi daga rahamar shi. Ba za a taba samun ainihin wata dama ba kenan wadda Allah tabaraka wa ta'ala zai rahamshe shi ko kuma zai gafarta mashi, tunda ya bar wata dama ta musamman, ya bar wani lokaci na musamman da Allah ta'ala ya keɓance mashi, amma ya yi ragwanci, ya yi lalaci, ya yi kasalanci, bai aikata ayyuka na alkhairi ba. Don haka ya ku bayan Allah mu dage mu zamanto daga cikin masu aikata ayyuka na alkhairi daban-daban domin mu samu irin wannan gafara ta Ubangiji, mu samu rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala, mu samu a ‘yanta mu daga shiga wutar jahannama zuwa aljanna Allah maɗaukakiya. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙadarta mu hakan. Annabi alaihi salatu wasalam kuma yake cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana ‘yanta bayan shi a cikin ire-iren waɗannan kwanakan a kowane dare. Allah ta'ala yana diba adadin wasu bayi ya ce ya ‘yanta su daga shiga wutar jahannama. To ka yi ƙoƙari ya kai bawan Allah ka aikata ayyuka na alkhairi waɗanda Allah ta'ala zai la'akari da su, ya ainihin duba su, ya duba muhimmancin waɗannan ayyuka da kai domin shi, sai ya gafarta maka zunubanka. Allah ta'ala ya gafarta mu zunubanmu baki ɗaya, ya gafarta ma iyayenmu, iyayenmu ma Allah ta'ala ka gafarta masu. Marasa lahiya mu daga cikin musulmai ya Allah ta'ala ka ba su lahiya, masu lahiya ya Allah ka ƙara masu lahiya. Akwai bayan Allah da ke tabara addu'a zuwa gare ku ya ku bayan Allah, to muna roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lahiya, ya yayi masu dukkanin damuwar da suke cikinta. Allah ta'ala ya iya mu abin da ba mu iyawa. Ya Allah kai mai gafara ne kuma mai jin kai ne, ya Allah ka gafarta mu zunubanmu, ya Allah ka gafarta mu zunubanmu, ka sanya mu daga cikin bayan da ake yantawa a cikin wannan wata mai albarka, ka gafarta mu, ka gafarta mu iyayenmu, Allah ka karba daga gare mu. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.